'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, ba za mu gaji da yi muku wa'azi ba. Abinda muke fata dai Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana niyoyinmu, ko kuma Allah ya taimake ku dinga aiki da wa'azin da ake yi muku. Ina mamakin mutane musulmi namiji ko mace wanda bai damu da yin sallah akan jam'i ba. Wannan yana sakaci da abinda dan shine Allah madaukakin sarki ya halicce ka. Allah ya halicce mu ne ba dan komi ba, kawai sai dan mu bautata masa. Wallahi jama'a, dukkanin ibada musamman rukunin musulunci guda 5 akwai waɗanda ake yi ana hutawa, haka Allah ya tsara. In kai kuma ba za ka sake yi ba sai wannan lokacin ya kewayo. Kamar misali zakka, in aka yi ta sai shekara ta kewayo. Kamar aikin haji, idan aka yi shi kenan ma guda ɗaya, in kai ka sauke wajibi. Idan kana da iko shekara ka sake maimaitawa, Allah zai ƙara maka lada. Kamar azumi, in aka yi sa shekara sai ka wanda ake bi ramuwa. To amma sallah ita ce mafi girma daga cikin rukunin musulunci guda 5 bayan kalimatu shahada. Kullum sai an yi sallah, ba ranar da ba za a yi sallah ba sai in an mutu an koma ga Allah. Amma ma damar kana da lafiya, kana da hankali, wallahi ba a sauke maka sallah ba. Mata ne kadai aka yi musu uzuri a lokacin jinin al'ada, amma tare da haka musulmi muna wasa da sallah. Lokacin da za a gabatar da kowace sallah daga cikin salloli, akan sanya minti 5 zuwa 10 wanda ladani zai yi kiran sallah. Haka Allah ya tsara don a tunatar da mutane cewa lokacin sallah yayi. In ba shagalalle ba, in ba wanda bai damu da addininsa ba, kai yanzu baka san lokacin sallah ba har sai in ladan ya kira sallah. Duk mutumin arziki wallahi yana kiyaye lokacin sallah, ko da ladan bai kira sallah ba zai ce lokacin sallah yayi. Amma waɗansu daga cikin kasalallun mutane waɗanda ba su damu da addini ba, ladan zai zo ya kira sallah, za a iya sanya minti 5 kafin a tada sallah. Ladan zai zo ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ma'ana Allah mafi girma, Allah mafi girma. Ladan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah. Ya sake maimaita wannan kalima, ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, lalle na shaida kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ya sake maimaita wannan kalima, sannan ladan ya ce hayya ala sala, jama'a ku yi sauri ku zo ku yi sallah. Ya sake cewa hayya ala sala, jama'a ku yi sauri ku zo ku yi sallah. Shine ma'ana hayya ala sala da ladan yake cewa in kai baka sani ba. In baki sani ba yar uwa, daga zaran kun ji ladan ya ce hayya ala sala, Allah ya ce ladan ya tunatar da ku aje abin da kuke yi gaba ɗaya ku je ku yi sallah. Ladan ya sake cewa hayya alal falah, ku yi sauri ku zo ku anshi babban sakamako. Ma'ana duk wanda ya zo ya yi sallah a cikin jam'i, Allah zai ba shi daraja 27. A wata ruwaya za a rubuta masa 25. Matan da aka ce hayya alal sala ta tashi ta bar abin da take yi, ta yi sallah a kan lokaci, ita ma za a rubuta mata wannan lada. Amma da ɗan baya ga dangi, haka matar da sai ta ga dama ta yi sallah, waɗannan dukkaninsu 'yan baya ga dangi ne, 'yan dariyan makwabta ne waɗanda ba su san daraja addininsu ba. Lokacin da suka ga dama za su yi sallah, idan Allah ya so ya karɓa ya ba su lada guda, in Allah bai so bai watsu musu sallarsu. To ya kamata mai hankali namiji ko mace, lokacin da ya ji ladan ya ce hayya ala salat, ku yi sauri ku zo ku yi sallah, to bar abin da kake don Allah. Ɗan kasuwa ne kai ko ɗan ƙwadago ne kai, ka bari ka je ka yi sallah. Kin ɗora abinci, sai ta al'amuran ki je ki yi sallah. Ladan ya ce hayya alal falah, ya ce jama'a ku zo ku anshi babban rabo, shine yin sallah tare da halarta ta a cikin jami'i. Ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mafi girma, Allah mafi girma. Sannan ladan ya ce la ilaha illallah, lalle ba abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah.
sai ladan ya aje mikro sai ya tafi ya la'alla ya yi alwala ya zo ya nafila. To lokacin duk mutanen kirki daga sun ji an kira sallah sai su aje, sai su rufe, sai su dakatar, sai su tsaya, sai su je su yi tsarki in suna buƙatar tsarki, saboda akwai alal akalla kamar minti 10 su je su alwala sai su zo a samu sallah tare da su cikin jami'i. Lokacin da za a tada sallah na biyu shine iqamar sallah. Lokacin da za a tada sallah bayan an sa minti 10 an kira sallah, akwai wanda ba su damu da addinin Allah ba, su ba su yarda su yi sallah tare jama'a ba sai lokacin da suka ga dama. A lokacin da ladan ya zo zai tada iqama, wancan lafuzan da ya tunatar da mutanen kirki suka karba, to zai sake tunatarwa karo na biyu a lokacin za a tsaye da sallah. Ladan zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, bayan da mamu da liman sun haɗu a masallaci. Allah mafi girma, Allah mafi girma. Ladan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah. Ladan ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kuma tabbas na shaida annabi muhammadu manzan Allah ne. Sai ladan ya ce hayya ala sala, wai yanzu ana gaya ma lalatattu wanda suna can gehe an kira sallah ba su amsa kiran ba, to yanzu ana gaya musu ku yi sauri ku zo ku yi alwala ko raka'a biyu ko ɗaya ce ku samu, kar a yi jam'in nan ba tare da kun samu ba. Ladan ya ce hayya alal falah, ku yi sauri jama'a, kar ku bari a da sallah ba ku samu wani yanki daga wannan sallah din ba. Ladan ya ce qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, yana gaya mana gefe wanda ba su yi alwala ba, tabbas jama'a an tada sallah, tabbas jama'a an tsayi da sallah. Wai har yanzu yana ƙara gaya muku ku yi sauri ku zo ko da raka'a ɗaya ce ku samu. Ladan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mafi girma, Allah mafi girma. Ladan ya ce la ilaha illallah. Sai liman ya juya ya ce a daidaita sahu jama'a, a gyara sahu jama'a. A lokacin mutanen kirki sun shigo masallaci sun amsa kiran ubangijinsu domin su bautata ma ubangijinsu. Ladan zai ce Allahu akbar, Allahu akbar. Wasu suna can, yana zaune aka kira sallah, yana zaune aka tada sallah, yana ji aka yi raka'a farko, a kunnuwansa aka yi raka'a ta biyu, a kunnuwanta aka yi raka'a ta uku, a kunnuwansa aka yi raka'a ta 4. Amma ko in kula, wai kuma a haka wai yake son aljanna. Aljanna ta masu aiki ce, aljanna ta masu aiki ce. A haka za ka samu aljanna sai lokacin da ka ga dama ka yi sallah, sai lokacin da ka ga dama ka yi sallah. La ilaha illallah. Allah ka shirya da lalatattun cikinmu. Jama'a ku dinga yin sallah lokacin da kuka ji ladan ya kira sallah, ku aje duk abin da kuke ku je ku yi sallah, duk abin da kuke ku bar shi ku je ku yi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dai sauke nauyin da yake gare shi. Allah ka kara masa daraja, mu kuma Allah ka taimake mu. Daga